umarci Ubangijinmu. Menene zai rabani da kai? Damuwar rayuwar duniyar nan ne. Talauci ne zai rabani da kai? Sarki na menene zai rabani da kai? Menene zai rabani da kai? Damuwar rayuwar duniyar nan ne. Talauci ne zai rabani da kai? Sarki na menene zai rabani da kai? Menene zai rabani da kai? Damuwar rayuwar duniyar nan ne. Hukunci ne zai rabani da kai, sarki na menene zai rabani da kai? Menene zai rabani da kai? Damuwar rayuwar duniyar nan ne. Talauci ne zai rabani da kai, sarki